ce ya sai ya bata shi dan siyasan da ka sani ban ce mulki ba siyasa ba a irin Mallam Aminu Kano ba ma a Najeriya ba a Afirka amma ya kai gaci waka sa da muka yi mu ne muka dinga kai shi gas. Aminu Kano ba mu san ka kulawa ne suka zo da kai muka ba su kare suka ba amma ranka ne lokacin da aka yi kaddamar da Mumbai House haka ai kai mai wani yabo wanda kowa ya shaida cewar yadda ka ce I have taken time to speak perhaps so frankly, not only because I owe it to my conscience to speak on these issues without inhibition, but at the time when Mallam Aminu Kano is being immortalized, I owe it to this great teacher and inspirer of mine to reflect his bluntness and forthrightness. That was the only pursuit of what I am trying to do. ai idan akwai waliyi a siyasa Mallam Aminu Kano na ce ya kowane ɗan siyasa a Afirka, in kurma in yarere kawunda na yadda ya fi su saboda ni bismillah duk waɗannan manya su jama'a da abin nasa su sardauna su kawunda in yarere aji sun yi gwamnati saboda haka an bi su saboda kwaɗayin abinda za a samu tsoron sharrin gwamnati amma Mallam Aminu Kano bai yi gwamnati ba ko ya yi da yawa ƙaiƙarawa wa'annan idan za a tafi wani political campaign ko wani abu makamancin wannan motoci ake kawo a zuba mutane a kai su Mallam Aminu in za a tafi rangadi motocin haya za a kawo ce ga mota haya nan zuwa karaye kudin haya kaza kowa ya biya sosai wani ya jinginar da agogo wani ya karɓurance wajen matarsa zubi ake ki wallahi tallahi Mallam Aminu Kano zai tura yara su tafi campaign a ƙauyuka ba za a ba su komai ba sai a ba ta kasin nefu ku je in kun sayar ku dinga cin abinci da abin da ku samu mutum ya samu garin rogo ya hada da kuli-kuli ya hada ya zuba a wandansa ya kulle ya tafi ƙauye idan ka je ƙauyen ma lokacin sun zama hostile ka kwana a rumfar kasuwa ko akan bishiya ma wani lokaci Mallam Aminu Kano an mutu saboda shi an bar iyali saboda shi tun ya gudu ya bar garinsu saboda shi ya shiga kurkuku saboda shi kuma Mallam Aminu baya baka komi baya maka hanyar ka samu komi kai magana ma mai daɗi ba zai maka ba in ka zo kai masa zance ka da ke tafi land din nan ka wani zancen maza kariya wofi mu za ka bayar mutanen wofi kariya babu abin da ya masa zafi ba an takarda in je wajen wani hakun ba san halinka ba ka je ka masa zamba kaje idan ya yarda da kai shikenan Mallam Aminu bai baka ba ba sa an baka bai maka magana bai daɗi ba amma duk da haka ake bin sa me yasa gaskiya kamar abin da nake cewa abin da yake faɗi shine abin da yake zuciyarsa ya ce shugaban talakawa ai talakan ne Mallam Aminu Kano rigarsa biyu kowane lokaci ta farin faflin da horarsa ja kamar ɗan dara gudun nan da ake wa kiɗa yi wasa wannan Mumbai House da kake gani ni ne ta falilin aka gina masa gidan sosai kuma ina chairman na Center for Democratic Studies muka sa baban gida aka saye gidajen da ke wai aka rushe aka yi wannan research center wanda chairman sai ka je wuri Mallam ba shi da gida an yi ku duk mun zo muna zaune ki riga fitu Mallam mutane suna zuwa ziyartar kasu dawa tsallake kwatamin su biyo ta wajen dagwalo wajen sannan su zauna a cikin turba to ina da wani wurin bandada ce baka da shi
to mu za su zo shi kenan su tafi nace a ba abin da nake nufi kenan ba, mu zaga mi bara mu samu kuɗi. Almajiri ne ni ba zan yi ba to mu za mi ni na wuce gaba aka dinga tattaro kuɗi aka gina wannan mambaya. Amma filin nasa ne. Filin nasa. Don lokacin ya ce nasa. Filin nasa ne babu shakka. Hajji Aminu. Mallam Aminu Kano. Mallam Aminu Kano. Akwai wata rana ina Public Complaints Commission a Lagos. Sai ya aika mu. Ce na san baka da shi. Amma ka san yadda za ka yi. Na nemi Amin ɗanta ta baya ƙasar. Ga rashin lafiya ta same ni dole zan tafi Ingila. Ba hali. Abin tausayi. Na san baka da shi amma dole ka san yadda za a yi ka samu abin da za tafi. Wai suka ce wai ya samu kuɗi ya ɓoye a wajen mai ya su to dan Allah da wuta AC da wuta ne sai sake yanzu dan Allah komai wayan mutum komai tungulan mutum rai yana hannun Allah ka dinga ɓoyewa zai yi ba. Mallam Aminu ba dama. Aminu ai isa magana. Ma kamar yadda nake faɗi game da Awalo shekaran jiya suna nan West suna ta baza wannan mutane. Sosai kuwa ko mutane na. Mutanen ka. Waya ake mun. Sosai. Wannan suna ta bazawa. Allah tallahi. Ai ba san shi ma kamar da ka san shi. Sun san shi. Shine dalilin da yasa. Saboda duk mutum mutane yanzu ne yan 30-40. Ba san shi. Wata au. Gaskiya ba san shi gaskiya. Kai ku awo zobi wa ga yace ka kai wadannan. Madan. Shi ma yana da wayannan qualities. Sai in dai ba shari za ka yi Mallam Aminu Kano ba ba a taba cewa ga wata kilaki ko budurwar Mallam Aminu Kano. sai in dai ba shari za ka yi masa ba ba a taba cewa Mallam Aminu Kano gashi yana shan giya ba taban nan baya hayaki fidda na kogo. don haka na ce in akwai wali a siyasa Mallam Aminu Kano wali ne. shi ba zai ba ƙarya ba. Ba zai maka ƙarya ba. Yana da girman kai. To ai kamar a wani ne. Both of them suna da girman kai ba za su yi maka ƙarya ba. Waye kai za su yi maka ƙarya. Wanda zai ce wa kai ta ƙarya ba ta maza kike ba. Ta maza. Ya zo wajen Malam Sani kafin ga. Ɗaya daga cikin lidin Malam su dinmu. Salamu alaikum salamu alaikum. Ba da yana saba. A'a. Man san waye wannan zai zo ya dinga mun haka. Salamu alaikum sai ya sauko da fushi sai gaba na cewa shi ma kai ne ka ganka ba za ka zama dattijo ba ya to kamar ya ba zan zama dattijo ya ce ga shi har yanzu ka ki kafa gemu ka ki yin sunna ce kafa gemu shi ne kaɗai sunna ya ce to ai ni ina sunna da baka yi shi ma na san ce yawanci suna ce ina hannu da sarkin Kano sai kai masa duka. Mallam Aminu akwai basira. haba yana malamin makaranta da ya waka zamani dinnan na san shi yasa ya ƙi mai masa bara domin a cikin wakari ce mun kan sani an ce fa amma sa'ila falatana har dan a taimaki zamani amma fa sa'ila raunanannu ke nufi su marar gani su marar kafafun zamani ashe kitabillahi ya hana bambado balle kidan ganga da wakar zamani to wai ni in kace wai kwanaki na su yawa kai nakawa zai ce su ƙara a zamani ita haka ba dalili ka zo na yin kida ni ba burungu ba ba amaryar ƙauye ba ita to mai kida zai mun a wannan zamani ita ka kama sunan walidai na ka faɗi ita ka tuna fa zagi na kake yi zamani ballantana in na hana muka dan kwabo ka kama zagi kai shakiyin zamani yace to ni kwabo na ba da mai roƙo bane ko ma gidan bai baka wawan zamani ga kuma ya ta'ala jalla ga Najeriya ita daga ji kai kasa wannan an shirya za a yi kawai an shirya a yi saka fa ita ce national anthem da yawa nefu ba da shi muka yi nefu ba zuwa yi amma shi ya ba nefu life sosai domin ba dan Mallam Aminu ya rungumi nefu ya ko labarin ta ba ka ji ba yanzu ba za ka ji labarin ta ba
ni dai zan bari, ba zan iya ɗaukar wannan wahala ba. A san ina United Nations su shinkafa Allah ji kansa sa dubu sau sai suka yi kira na suka ce to ga malam ya rasu, arewa ta rasa political leader, muna ganin kai ya kamata ka wuce. na ce to ai ni ban yi na tare na ban ne ku ban kuma yi PRP ba kwa ganin su waɗanda suke suna tare da malam har zuwa yanzu ba za su yarda da wannan tsari ba. sai a'a mu dai mun yi tunani, arewa needs a leader, a political leader, and the one person da muke da shi in mind, ka haƙura ka bar United Nations ka zo ka shiga PRP ka musu leader. na ce sai kai ku tsaya, ba zan iya ba ba zan iya ba. na ce kun ganni ina cin gudun kurna, kawo min funkaso da waina mai bakin karfe da naman kili ci da zuma, rigar sa riga mai gwalagwalai. Mallam Aminu ba zai wannan ba, bai yadda da wannan ba. ce ba zan iya ba, don Allah da annabi ku kyale ni. Malam ba da ba. Now da abu da nake so in faɗa muku, yanzu mun yi zancen Najeriya generally, zancen film industry na muna zancen Mallam Aminu Kano. Na